Dan uwa sannunka da zuwa wannan channel namu mai albarka na Trading Click. Trading Click channel ne wanda ke ilmantar da mutane yadda za su yi amfani da cryptocurrency saboda cin riba na yau da kullum. A yau za mu duba mu ga yadda za mu yi downloading Trust Wallet mu sa a kan wayanmu, sannan kuma yadda za mu yi creating account in Trust Wallet. Farko dan uwa, abin da za ka fara yi shine ka je Play Store idan kana Android. Ga Play Store na a nan, wannan A ɗin shine Play Store na. Idan ka shiga sai ka zo nan wurin da aka ce mai search bar, nan ɗin nan da na jamal layi, a nan za ka je ka rubuta Trust Wallet. Idan ka rubuta Trust Wallet zai fito maka, kaga direct yake kai mutum. So sai ka danna install. In ka danna install sai ka jira shi ya gama. Kun ganawa ya gama, sai ka danna open. In ka danna open a matsayin ka na sabo, a nan zai bude maka. So sai ka danna mai create new wallet. Idan ka zo create new wallet zai ce ga wasu policy da wasu ka'idoji, sai ka yadda. To sai ka danna wannan, in ka karanta su ka yadda sai ka danna wannan, sai ka ce to continue. To shi ma wannan ana maganan yanzu za su baka, yanzu ana so shi ma ka yadda da nan. Idan ka yadda wannan, yanzu na san zai yi baki, ba zai bari in yi recording ba, amma dai wasu kalmomi ne guda 12 ake ba ma mutum. Sai kuma idan yanzu kana so ka sa wallet ɗin a wani waya, abinda kalmomin za ka sa su ne recovery phrase ɗinka. To recovery phrase ɗin nan, amma ana baka kuma QR code. So su biyun duka ana so kai saving nasu, saboda idan za ka canza waya ko kuma kana so ka sa ma wani account ɗinka ko kuma dai ta wani dalili dai da ya faru. So da kai copy, idan ka danna copy sai ka samu wani wuri da ka san ba zai ɓace ba, sai ka sa shi a wurin. Kaga wasu abin da suke yi sai su je note ɗin wayansu haka. Idan suka je note ɗin wayansu sai su buɗe sabon note, sai su pasting nashi a nan. To kun ga kalmomi 12 nawa, so sai su saving. To shikenan, kaga sun aje shi a wani wuri. To amma wasu kuma ba haka suke ba, ni ma ba haka nake ba. To ta yaya nake nawa? Ni yanda nake nawa shine ina neman Gmail application. Idan na zo Gmail application sai in je compose. Idan na je compose sai yanzu inda aka ce compose email in rike in ce paste. Sai a wurin subject in ce Trust Wallet recovery phrase. Abinda ya sa kuka ina haka, saboda yanzu nan kafin sai gama buɗe min Trust Wallet ɗin, dole sai na rubuta wa'innan abubuwan a wannan jerin da suka bani, kaman column tukunna sai in sa abundance sai heap. So yanzu sai in clicking nan, ya riga ya min saving as draft. To shikenan kawai. To sai in koma Trust Wallet. Trust Wallet ya dawo da ni. So idan kai copying ka tafi, ka bari ya dawo da kai baya irin nawa. Ka zo, na je na ta surutu ɗazu. To gashi nan wannan ne. So idan ka je yanzu kun ga inflict da waye to sai in ce continue. To kun gani dole sai na sa su inflict shine farko.
an canza wani fa, ba shi bane shi ba. Inflict, bari in copy wannan. Inflict sai never, haka dai abin yake. Sai za su saka sai ka dawo da shi duka, sai ka ƙara daddanna su. Akwai kan, akwai task ko napkin, habit, drum, napkin, habit, drum, erase margin, need arrow tip, erase margin, need arrow tip. So yanzu idan ka gama sai ka sa done. Idan ka sa done zai buɗe ma haka ya ce ma your wallet was successfully created. Shikenan an riga an ma creating trust wallet kenan. Yanzu da wannan wallet ɗin da muka creating za a iya tura maka coin, za ka iya zuwa dApp browser kai ma za ka iya exchanging coin, duk abin da ake da trust wallet za ka iya. So idan wannan bayanin da muka yi ka ji daɗin shi ko kuma ya ƙara maka wani abin da baka sani ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana like button. Trading click yana maka sai anjima.